MTGP Production. Wanda nake so shi za a baki. Bayan da za a yi ki jawo mana janye dan talakawa dan da ubansa bai kai ni ba. Sannan kuma ki ci shi ki so. So yake sai da akuya ta zo tana goga mun dan gane? Shi ko so ba a yi masa tirsasa. Zuciya ta ganganin abin da take so ne domin aminta da lamarin. Musannan ni ba na jin zan fita da wuri na gaji na son dan wuta. Sai zuwa anjima. Dan kaje dole abubuwa da ya kamata a yi da Allah ka gani? Za ku dinga samun wannan shiri ne a YouTube channel ɗinmu duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. YouTube channel ɗinmu mai suna MTGP Production TV. Sabon shiri mai suna muguwar halayya. Gaskiya na ji daɗin waɗannan kalamai da ke kuma ban taɓa haɗuwa da wasu kalamai masu nauyin gaske wanda nake da yaƙinin babu wani sikili wanda zai iya ɗaukar nauyin wannan kalamai. Kun gane abin da nake nufi? Ina so ku gane abin da nake nufi. Mun gane. Kun gane? Ba na so. Sanda na zo ɗaurin aure na zo neman auren naki iyayen naki ba su binciki sana'ata ba saboda abin da nake kawo. Muguwar halayya. Bahaushe yana cewa za ka gina ramin mugunta ka gina daidai kai domin wata rana za ka fada cikinta. Zainab wato daɗin da na je ban taɓa tunanin cewa zan samu matar da za ta duk yaran nan amana kamar ita ta haife shi ba. Sai ga shi ke Allah ya haɗa ni da ke. Na sake ganin ka nan gaba gidan ka ji ko? To zan je in samu wannan tsohon naka mai gadon talauci wanda ci ugu ya kama shi. Bari in fara maka. Wallahi in na sake ganin ka kofar gidan zan daka ka. Zan ma dukan tsiya kokkoda mamaki. A bangare na Faisal ma irin daure masa gindin da kake yayi yawa. Kuɗi haka kake bashi su kuma ba kuɗi ba. Ai dole ne ma isa da kake samu su ba sai yi ba. Ku ga waye wancan? MTGP Production ke gabatar muku da wani sabon shiri mai suna muguwar halayya.